To bayan rahotannin muna kuma tafi da filin taɓa kiɗi taɓa karatu a shirin wanda ni Muhammad Anur Muhammad zan gabatar. Bari mu fara da labaran duniya tukuna. Shugaba Trump ya ce zai ma ƙara janye wasu sojojin Amurka daga Jamus yayin da dangantaka tsakaninsa da Jamus ɗin ke ƙara tsami a kan yakin Iran. Ya gaya manema labarai cewa bayan 5,000 da hedikwatar tsaro ta Amurka Pentagon ta sanar a ranar Juma'a za a janye, akwai ƙarin wasu ma da za a janye daga sojojin ƙasar 36,000 da ke girke a Jamus ɗin, sai dai bai yi ƙarin bayani ba. Already the 5,000 troops that are being withdrawn that had been previously. Wakilin BBC ya ce daman tuni 5,000 din da aka sanar za a janye da aka sani a baya, matakin ya bayar da mamaki. Ina ganin janye ƙarin wasu zai ƙara ta da hankali. Sanarwar ta janyo rabuwar kai da a tsakanin 'yan jam'iyyar ta shugaban Amurka Republican da kuma 'yan Democrat, ciki har da wasu jigajigai na Republican ɗin su biyu a majalisun dokokin ƙasar, waɗanda suka ce rage sojojin na Amurka a Turai abu ne mai haɗari da zai iya sa shugaba Putin na Rasha ya amfana. Mr. Trump da ya harzuka bayan da shugaban gwamnatin Jamus Friedrich Merz ya ce Iran ta baiwa Amurka kunya a yakin da suke yi. To shugaba Trump din ya ce har yanzu Iran bata daddara ba bayan da ya tabbatar da cewa ya karbi sabon daftarin shawarwari ko bukatun Iran din na kawo ƙarshen yakin da shugaban ya faro. Mr. Trump da ya ce yana nazarin sharuɗan, amma ya ce baya jin ma zai amince da su. Kafin yanzu ya ƙara ikirarin cewa gwamnatin Iran ta matsu a cimma yarjejeniya, kuma wai gwamnatin ƙasar ta rabu. Yanzu dai Iran ɗin ta ce tana jiran martanin Amurka. Bukatu 14 da ke kunshi a daftarin na Iran, kamar yadda rahotanni suka ce, sun hada da buɗe tashoshin jiragen ruwa da Amurka ta datse mata, da biyan ta diyya kan abubuwan da aka lalata mata a yakin, da kuma sakin kadarorinta da aka rike. BBC ta fahimci cewa wata kungiyar Iraniyawa na satar shigar da kayayyakin sadarwa na tauraron dan adam na kamfanin Starlink zuwa cikin kasar. Suna da yin hakan ne da nufin kaucewa datse hanyoyin sadarwa na intanet da kiran waya da aikewa da sakonni rubutattu da kuma da gwamnatin Iran din ke yi tun bayan da Amurka da Isra'ila suka fara kai mata hari a watan Fabrairu. When officials shut down the internet for the second time this year, they cited... Wakiliyar BBC ta ce lokacin da jami'ai suka katse intanet karo na biyu a wannan shekara, sun bayar da dalilai na tsaro da yakin da Amurka da Isra'ila ke yi da kasar. Wani daga cikin masu satar shigar da kayan sadarwar ya gaya BBC cewa ya shigar da fiye da 12 tun daga watan Janairu, amma ya ce iyalansa fa za su ɗanɗana kudarsu muddin aka gano shi. To labaran duniyar na zuwa muku ne daga sashen Hausa na BBC. Akalla mutum 7 aka kashe da raunata wasu da dama a wasu hare-hare da Isra'ila ta kai kudancin Lebanon duk da yarjejeniyar dakatar da buɗe wuta. Sojojin Isra'ila na ci gaba da rusa gine-gine a kudancin Lebanon ɗin, inda a wannan karan hadda wani cocin Katolika da ke ƙauyen Yaron na kan iyaka. Dakarun Isra'ila sun ce Hezbollah na amfani da ginin wajen harba makaman roka Isra'ila, zargin da cocin Katolika a Lebanon ya yi watsi da shi. Gwamnatin Birtaniya na baiwa kamfanonin sufurin jirgin sama ƙarin dama ta rage yawan lokacin zirga-zirgarsu saboda damuwar da ake nunawa a kan tasirin ƙarancin mai da yakin Iran ya haifar. Matakin dai zai sa kamfanoni su duba su ga lokacin sauka da tashin da suka fi dacewa a filayen jiragen sama masu hada-hada da yawa, ko da kuwa ana amfani da su ƙasa da kashi 80 cikin 100. An yi tsarin ne domin taimakawa kamfanonin sufurin jiragen sama su tsara tafiye-tafiyensu da wuri da kuma kaucewa soke tafiya kwatsam ko a ƙurarren lokaci idan ba mai sosai. To amma kuma hakan na nufin matafiya za su kasance ba su da zaɓi mai yawa